wannan Allah bai basu ba wallahi Allah bai ba su sa'a ba Allah ya ka ibido ya shi ne ake yi yanzu ma ya faɗi garin ke Allah bai basu sa'a wallahi Allah taimake mu ami za ta yi gasi da dubin jama'a sun suna kallon ka Allah ka tsare mu wallahi wallahi in ka ga an mutu sai kwana sun kare ka Allah ka taimake mu amin Allah ma ya tsare tun dare wallahi kawai hari ta faɗa ba ta yi komai ba Allah ya tsare da bata tashi ba wallahi to yanzu ga abu sai suwa za su doka ta yanzu a wani za duka abun tukunya gaskiya an kai ta ina yau mi za ka dauke ta gami da ita to Allah ya tsare lalle yau ba an ce guda uku bace ina ɗaya ina bi guda gidan kaura guda dan madi guda gidan kaura guda tsuke to Allah ka tsare mu wallahi lalle wannan ita ta tsuke za mu turawa abin ga za mu internet za a tura duniya ta gani wallahi to Allah ya taimaka Allah ka tsare mu Allah ya tsare dai ya masha Allah